half-paced version of obviously for some. Capo first, C, and your little fingers going on the B3 like this. 1, 2, 1, 2, 3. Ba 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 ba. Ba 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 ba. G. Ba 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 F. Ba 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 C. And a little finger. Ba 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 ba. Ba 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 ba. G. Ba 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 F. Ba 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 C. Little finger on your F's. Ba ba da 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 C da F. C da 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 D minor da da G. Bum bum C da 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 D7 da da. F da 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 D7 da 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 F. Ba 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 F minor ba ba C da da. Seven and F. Ba ba F minor ba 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 C da da. Little finger coming on to your second verse. Ba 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 ba. Ba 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 ba. G F. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba ba ba. On your F's now. Ba ba da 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 C. D minor da da G G C da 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 D seven da da F da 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 D seven da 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 F da da ba ba F minor ba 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 C da da D seven da da F ba ba F minor ba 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 C da da D seven. She's out of my. And that's where we'll get to. Now, just to refresh on these chords, these new chords, E7, A2, G1. Lovely chord. A2, G1. D7 is like a backwards D. There's your regular D, your backwards one, there, there, there. So G2, B1, E2. Sounds like this. F minor, easy peasy. E1, B1, G1, four string chord. And that should see you.